Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Liverpool za su fafata wajen ɗaukar ɗan wasa Kimmich. Manchester United da Liverpool sun shiga zawarcin ɗan wasan Bayern Munich, Joshua Kimmich. Kimmich, mai shekara 28, ya shafe tsawon rayuwarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, kuma rahotanni sun nuna cewa yana sha'awar samun canja sabuwar ƙungiya tunda yanzu Thomas Tuchel baya sha'awar ɗan wasan a ƙungiyar. Har yanzu ɗan wasan na Jamus bai yanke shawara kan matakin da zai ɗauka na gaba ba, yayin da yake shirin shiga shekarar ƙarshe a kwantaraginsa da ƙungiyar ta Bayern Munich, kuma ana alakanta shi da komawa babban ƙungiya a Turai, ciki har da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Barcelona. Sai dai a yanzu da alama Manchester United da Liverpool za su fafata wajen ɗaukar ɗan wasa a kaka mai zuwa. Ɗan wasa Joshua Kimmich a kaka mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham na sha'awar ɗan wasa Jadon Sancho. West Ham na shiga cikin ƙungiyoyi da ake son ɗaukar Jadon Sancho ɗan gaban Manchester United a matsayin aro. Sancho yana fatan barin Old Trafford a watan Janairu, kuma koci David Moyes yana cikin masu gudanar da sha'awar ƙoƙarin farfado da aikin ɗan wasan mai shekaru 23. Sancho, wanda ƙungiyoyi da dama ke zawarcinsa, ciki har da tsohuwar ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund da Juventus, duk sun nuna sha'awa kan ɗan wasan na Ingila. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Real Madrid na son ɗan wasan Paris Saint-Germain Kylian Mbappe, wanda kwantaraginsa ke karewa a ƙarshen kaka. Ɗan wasan mai shekaru 25 na da damar tafiya wata ƙungiya a cikin wannan wata na Janairu. Paris Saint-Germain na kan gaba a farautar ɗan wasan Ingila mai shekara 27, Calvin Phillips daga Manchester City. Manchester United da Liverpool na kan gaba a cikin jerin ƙungiyoyin da ke rububin ɗaukar ɗan wasan Jamus mai shekara 28, Joshua Kimmich daga Bayern Munich. Liverpool da Tottenham na duba yiwuwar farautar ɗan wasan Koriya ta Kudu Heng-gi Chang-won da shekara 27 daga Wolves. Ita ma West Ham ta tuntubi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham kan ɗan wasan Ingila da ke tsaron baya Eric Dier. Matashin na samun matsala tun isowar koci Ange Postecoglou na ƙungiyar. Manchester City na cikin ƙungiyoyi da ke bibiyar ɗan wasan baya mai shekara 18 Leny Yoro, sai dai Lille na son akalla a biya ta fam miliyan 78 kan ɗan wasan. Mai buga gefe a Morocco Hakim Ziyech na iya koma a Chelsea daga Galatasaray da ke shirin katsa zaman aransa da su. Liverpool na sa ido kan ɗan wasan Netherlands mai shekara 22 Martin Friendrop. Nottingham Forest ta shiga tattaunawa da Paris Saint-Germain kan sake sayan mai tsaron raga daga Costa Rica Keylor Navas mai shekara 37. Ita ma Newcastle United na san ɗan wasan Chelsea mai shekara 19 daga Brazil André Santos, wanda kwantaraginsa ke karewa a Nottingham Forest a wannan wata. Ɗan wasan Burnley Manuel Benson mai shekara 26 na tattaunawa da Hull City bayan kungiyar a baki ta nuna za ta siye shi a ƙarshen kaka. Fulham ta tsawaita zaman kaftin ɗin Ingila Tom mai shekara 32 da shekara guda sakamakon bajinta da yake nunawa. Chelsea ta soma ƙoƙarin sayan ɗan wasan Nice mai shekara 24 John Clare Dubu a ƙungiyoyin Manchester United da Tottenham ke hari. Chelsea na nuna matukar matsuwa kan ɗan wasan Jamus mai shekara 17 David Odugo, matashin da ke taka leda a Wolfsburg, ya kuma ja hankalin Leicester City. Tsohon ɗan wasan Arsenal Carlo Vela mai shekara 34 na iya dawowa da sosai da a wata yarjejeniya ta gajeren lokaci. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe kana ka taba alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryen ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.